sai a barka sai Allah ya yi kainuwa. Da wuri so ado kuma ke ruwa shi nan mai kyan hali da tsafta mai halin kwarai. Injiniya Kabiru gaishe da mai gida. Injiniya kamar kebi na yi jinjina, sake mutum rike Allahu rabbana. MS Khalifa ne ke wakar ka damina, koko ka ce Bahaushe na ruma mai batan Hausa.